labari gari kana wai kai auta MG ni kiran ce ban wani ni ga suna auta MG za ka ci suna ka ake ta auta MG ka ji shege wa ya bari kokon dan bin shege wa wai ka zo auta MG wake tana mutum zai bada wucewa fa kuma shi kenan ne ku dauki zan koya ma ba haka nan ba kai ya mata yi magana ya mata MG ya magana assalamu alaikum Alaikum salam, lafiya? yo ai lafiyan ta kawo kake in bacin ma ya za a tsaya ina jiran ki nan kin san kowa ni ko Ban san kowaye. bari in ga mata MG ke ba wannan ke ba yan mata to kai ga mata tunda auta MG yayi maki magana sai ki tsaki saurare shi MG ne MG boy ai ba ta gane ne ba ki sha ki dangwala arziki ki ba arziki ki tsaya ki dangwala ki halbi arziki har halbi ki dushi arziki hada nushi kwanta arziki ga mata kai kan wata me kike anan ne wayannan fa Wai su ne suke rena mun waye, wai wannan ne MG. Wai dan sun raina mun waye, wai wannan kaga. ga MG nan guri ga MG Wai wannan shi ne MG. ga nan gurara wai MG nuna mun shi Wannan ne wai shi shi ne MG wannan ne MG shine MG wannan ne MG Allah ya bai baka san wannan ne wannan ne tsaya wai na MG magana ce muka a gane dama gaskiya domin Allah ne suna na Ilu a gane ni Ilu kuma ina faskare a gane dalilin da yasa na ganta hene Yaya da gaskiya wallahi ta ya wai shi MG. shi wanda ya ruga da Shi gudu ne MG ma ya karka bar shi haka har wakan ma yayo maka idan ya wai yi. MG tsaya rera mun me zan sai ka rera rena Ka rera mishi wakan MG din. Ya yi kila ma ko sanin waye MG din. yau sai ya rera mun waka kan wata zirgi kamar rijiya sai ka rera mun waka rera ina son ki zirgi kamar rijiya rijiya Ku danna mana subscribing domin samun ayyukanmu.